Jami'an tsaro a jihar Nasarawa a Najeriya sun kama wani matashi da ake zargi da yi wa jaririyar 'yar wata uku fyaɗe a jihar. Likitoci sun yi wa jaririyar aiki a asibitin koyarwa na Jami'ar Jos, daga inda Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton. 'Yar fafutuka a yanar gizo kenan Malama Amina ke kokarin biyan kuɗin magani ga Malama Rukayya wacce ba daɗe da kammala aiki ga 'yarta ba a asibitin koyarwa na Jami'ar Jos, wato Jos University Teaching Hospital. Ita dai wannan 'yar jaririya mai watanni 3 a duniya, wani mugun irin ne ya aikata mata aika-aika a ƙauyen Adogi da ke ƙaramar hukumar lafiya a jihar Nasarawa, arewa ta tsakiyar Najeriya. Ranar Talata, makan wana ta zo ta ce kunna mata kallo. Da na kunna mata kallon da ta shiga mun kunna kallon sai ne fasin da kyauta. Sai mun kwanta. To mun kwanta kenan sai zafi ya rame mu. Da zafi ya rame ta ce mun Larina ce na'am. Ki bude domin daki mu sha iska. Sai ta bude daki. A lokacin kuma bamu tashi mu rufe kofan ba, har bacci ya dauke mu. Da bacci ya dauke mu sai in farka ban farka ba. Sai dan farka sai na gaba yarinya. Amma ban san misalin yaushe na shiga an dauka yarinyan ba. Farko da al'amarin ya faru, yarinya na da ta zo ta sanar da ni cewa ga abin da ya faru, sai na fita da waya da toci ina kiran jama'a su taimaka mani. Sai ga waɗansu 'yan uwana sun zo a mashina suna zuwa, sai na ce musu su ƙara gaba mu za mu tafi ta bakin rijiya. Sai suka gangara suka nufi wani hanyar ƙauye ana ce da shi angon ayaba. To akwai waɗansu gidaje waɗanda aka yi ba karasa ba, to har sun gangara sun kai rafi, to suna juyowa kuma sai Allah ya dakatar da su a daidai wannan wuri. Suka bincika sai suka ji kukan yarinya, shine suka shiga kuma suka ɗauko ta. Duniya ta ankare da halin da wannan 'yar jaririya ke ciki ne bayan Malama Amina ta yada al'amarin a shafinta na Facebook a yanar gizo, inda take tsokaci ga al'amuran yau da kullum. Na tashi da safe sai aka turo min da odiyon mahaifiyar wannan yarinya Rukayya, 'yar wata 3 da aka mata fyaɗe a wani ƙauye a Adogi. Immediately ina tashi kawai sai na yi bidiyo da kaina don naga idan ma na yi rubutu wani zai ga kaman ƙarya ne. So sai na zauna da kaina na yi magana akan bidiyon, na roƙi mutane su taimaka da duk abin da ya samu. To an samu ana ta aikawa da kuɗi. Na samu kuma na yi magana da ita mahaifiyan yarinyan, suna asibiti ta gun wani bawan Allah da ya zo ya ci musu a asibitin har ya dauki yake taimakon su a nan Jos kenan. Matsalar fyaɗe dai a Najeriya ta daɗa kamari. Daga yanzu in Allah ya yarda ba zan sake yin shiru ba, kuma na san akwai mata da za su bi ni a baya wajen wannan yaƙi don cimma karɓar duk wata 'ya mace da ta fuskanci fyaɗe. Daga Jos, Najeriya, Ilyasu Kasimu, taskar VOA.